يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a tashar mu ta At-Ta'awun TV, At-Ta'awun don taimakon juna. Barkan mu da kasancewa a cikin wannan shiri na Hassan da Hussaini, wanda shiri ne wanda a yau insha Allahu kasancewar yau ranar babbar sallah, shiri ne wanda zai kasance a na goron sallah, wanda mun gayyato ɗaya daga cikin zakakuran matasa a wannan gari na Katsina a jihar Katsina, wato Dr. Mustapha Shehu. Dakta, muna ma maraba da kasancewa a cikin wannan shiri. To barkanmu da sallah. Fatan an yi sallah lafiya. Alhamdulillah, ga mu dai cikin ta aiwa mu karewa. Masha Allah. Ni Hassan Kabir Adwa da Hussaini Kabir za mu kasance da ku a cikin wannan shiri na At-Ta'awun TV, wato shirin Hassan da Hussaini. Dakta, kasancewar ka ƙwararre kuma masani a ɓangaren kimiyya, wanda a hanyoyin sadarwa na zamani, na san masu kallo za su zo su ci moriyar ranar sallah, amma dai na san shi Hussaini zai so ma mu ji shin ya ka taso har ka samu dama a ɓangaren sadarwa ka zama ƙwararre haka da sauransu. To kamar dai yadda kuka gani, shi dakta ba baƙo bane ba, kuma shi ya kasance wanda yake da gogewa ta harkar abin da ya shafi kimiyya. Hakan ne ya sa ma muka ji daɗi muka yi farin cikin haɗuwa da shi, wadda haɗuwar ta kasance kicibis za a ce aka yi da shi dakta. So za mu so mu ji shin yaya ya kamata matashi ya ci moriyar sallah a kimiyyance, musamman zamani ne muke na Hanyoyin kimiyya. sadarwa na zamani, ya kamata mutum ya ci moriyarsu. Gaskiya ne. To ka san shi matashi ma ya kamata a ce wannan ranar ma san barka yake ma kanshi, ya gode ma Allah karan farko, saboda ai kimiyya farko shine da aka fanshi Annabi Ibrahim da rago. Da ba a fanshe shi ba, ni dai ban sani ba ko Malam Hassan za a fara ko Malam Hussein ko da Ai amma dai na san akwai wanda ba ga wuyan ka, wuyan ka ba ta ganan, ka san akwai dan Sudan ragon wanda kamar kallon shi ake daga nesa, kai dan Habasha ne ka. ina ai mu yan Somaliya ne, ga mu nan dai. To ai sun yi dama sun yi Ai kauri. hakuri ake bari mu saboda jan ruwa, ka san in aka bar akwai wanda ake bari saboda jan ruwa. Amma gaskiya idan matashi ya so ya ribaci wannan lokacin na sallah, musamman bangaren kimiyya, to akwai kasashen da ina ganin akwai wata ƙasa, ko dai ƙasar Habasha ko ƙasar Andalus, Spain kenan. Spain kenan, shekaru 3 da suka wuce wasu matasa suka ƙirƙiri wata hanyoyin samun kuɗi da kuma kauda kan matasa daga abubuwan da basu kamata ba daidai lokacin shagullan sallah. Na tabbatar ma da kwanaki 3 na farko da aka hidimar sallah sun samu kuɗi a ƙididdiga ta dala ko ta naira Najeriya fiye da miliyan 10. Kuma yara ne 'yan sakandare, har ma daga baya aka tambaye su me suka yi da kuɗin, suka ce sun kai makarantar su, an ƙara yawan azuzuwa, an sai littattafai. To amma su me suka yi? So kimiyyar da suka yi shine kwana 3 kamin sallah sai suka rika amfani da manhajar su, suna ce ma matasa sai su samu wani dan majigi dan kaɗan wanda zai magana ga yadda ake kyafe rago, ko yadda ake aje naman sallah shekara 2, sai su dan faɗi wani tsokaci kaɗan, sai su ce to ku tare mu ranar sallah. Sai kuma su ɗauko ta dabara, sai su ɗauko wani yanayi yanda ake cika sunnar da addini ya sanya akan raba nama, kila mazhabar Imam Malik aka ce 2/3 ko 1/3, sai su dan faɗi wani tsokaci kaɗan, sai kuma su ce misali kana so kai layya kuma ka samu ladar kamar yadda addini ya ce, ko ba tare da kayan karancin nama ba, saboda mutane suna kallon in na bada 2/3 to ana kallon kamar tunda naman ake kallo misali wani lokaci ba albarkar naman ba, to sai mutum ya kagara a waye gari ranar sallar ta zo don ya ji waɗannan abubuwan. To kuma duk wani matashi wanda ya taɓa ya ce masu ina son in ji waɗannan kimiyoyin, to sai su yi rikodin. Zuwa daren sallah sun samu a cikin duniya fiye da mutum miliyan 9 da ya ce yana jira ranar sallah ya ji wannan. To sai kuma suka sanya idan kana cikin garuruwansu ko unguwanninsu, akwai inda za ka taɓa domin na'urarka ta tabbatar kana cikin wannan wurin,
sai su ce to duk wanda ya saurare mu awoyi kaza za mu ba shi adadin data kaza kyauta. Idan kuma ya saurare mu awoyi kaza, to kuma ka san me suka yi? Sai suka sa na'urarsu ta rika aika da saƙon gayyatar. Ka san wani lokaci kana buɗe wayarka sai ka ga gayyatar downloading game arts kenan. Yawa arts. Sai suka sa shi a unguwannin da aka fi yawan samun faɗace-faɗace ko haye-hayen doki da za su kazan wani lokaci za ga yaro ya hau doki ya sake shi ba linzami ya faɗa rami. To sai suka na'urarsu suka yi mai da hankalinsu zuwa irin waɗannan wuraren. Can arts ɗin ya fi zuwa. To sai ya kasance ranar farko da ta biyu da ta ƙarshe za a nuna ma yara yadda ake wasan dokin, za a nuna musu yadda ake kyafa ragon da duk wani abu na kimiyya. Amma asalin abin shine a kau da kansu daga fita su je su rikice-rikice ko su na daba ko na haye-hayen dawaki da za su iya haifar da haɗari. To kenan ɗan taurama shi ma zai iya amfani da social media ya inganta harkar taurin shi. Sai hukumar 'yan sandan farin kaya ta wannan ƙasar ta ce sun samu raguwar kai rahoton rikici da kuma yadda za su yi gaggawa wurin kai ɗauki fiye da kashi 40% idan ka haɗa shi da shekarar da ta gabata a wannan yanayin. Saboda wannan kimiyyar da matasan suka yi amfani da ita. Wannan na gaya maka ɗaya biyu ne, sun kai guda 10 kimiyyoyin sun fito da wasu wurare waɗanda ba san cewa ana yin kamar tsere na tsire sai a jera nama a wani wuri, duk yaron da ya fara kaiwa ya dawo ba tare da an ci nasara kan shi ba sai ya ɗauki tsire. Duk wasu hanyoyi dai da za su sa al'umma su shagala a akwatin talabijin ɗinsu inda dai musamman aka yi tunanin cewa fitarsu daga gida ko dai zai sa su shiga cikin wani yanayi na rikici da matasa ko kuma su abin zai iya afka musu. To su ne hanyoyi da suka bi har suka samu kyautar yabawa daga sarkin garinsu. Kuma aka tambayi wasu daga cikin matasa da sukan fito su rikici ko kuma sukan fito su hau da wata hanya ce suka yaya aka yi wata shekarar ba suka bari suka rika cewa ai wannan shiri da aka tsara daidai lokacin sallah ya yi tasiri sosai wurin yadda suka fahimci al'amuran rayuwa. To yanzu ma dai shirin ya dawo kowane mako yana faruwa. Ana kallon ba sai sallah ba. Ba sai sallah ba. Ana kallon wata matsala da ta addabi wata unguwa sai a zo a yi wani shiri. To kaga irin waɗannan abubuwan su ne kimiyyoyi da ya kamata matasa su ɗauko. Misali, unguwannin da suke da nisa da cikin gari, aka yi kuma tunanin cewa waɗannan unguwannin duk shekara akan samu ɓacewar yara. Ni da kai muna ganin akwatin talabijin. Za ka ma ji daɗi idan ka ji cewa yaron ne aka gani ake neman mai shi. Amma duk sanda ka ji an kawo da cigiyar yaro ya ɓace yana da sanye da riga kaza duk sai ka ji damuwa saboda dole ƴan uwan shi suna can suna da wata damuwa. To irin waɗannan unguwannin ma sai a samu masu hannu da shuni ko ƙungiyoyi masu zaman kansu su fitar da kimiyyar majigi. Su aiko da wakilinsu a inda ake hawan sallah sai ya rika ɗaukar rahoton kai tsaye. Kuma yanzu babu wani tashin hankali. Kana iya Facebook live, kana iya zuwa WhatsApp kai video call, kana zuwa Instagram ko YouTube ka zama live. Ba so da wata na'ura takamaimai ba. Da wayata idan na zo na sa mata caji na kafa ta inda ake hawan sallah na kira ɗan uwana a WhatsApp. In dai na tsaye da shigowar kira daga wayata yadda zai hana wannan, to zan ci gaba da yi nan kuma sai a haɗa a majigi. Sai ga aje babban allo wasu unguwanni sun taru sun kalli hawan sallah. Na farko ba tare da sun tafiya mai nisa ba. Na biyu an rage tunanin wasu yaran a samu sakaci ko wani ajizanci na ɗan adam ya kasance an sake su sun ɓace. Ai ta neman kuma zumunci ma zai ƙaru. Zumunci zai ƙaru kuma wani yaron bai taɓa ganin majigi ba. Idan ya zo ya ga abin zai ga wani saddabar ne. Ya rika ganin yanzu shi ga sarki nan. Ka san da KTTV. Kwarai da gaske. Ko in ci gidajen jaridu yanda da ake kallon sallah. Yanda ake ba mu labari. In kama ko aka yi minti 30 ne za a zo da mota a ruga a je a kai. A sanya. Ana cikin yi idan ba a ƙara kawo kuma a maimaita. Sai a ta maimaitawa. Sai an jira wani ya ɗauko kasar ya zo ya kawo. To amma yanzu kaga. Yanzu ai kaga ya samu matsala ka taho
mota ka tada cinkoso sosai kuma yanzu ka san da yake al'adar hawan sallah da marece kamar yau ranar sallah to in ka tuna jiya da daddare jajibirin sallah dawaki sun shigo gari kuma a wuraren da suka aje na hakimai da magaddai da daddare zaka ga yara sun yi cinkoso wurin to shi ma ana iya samun wasu matasa su sa kimiyya su ce unguwa kaza za mu nuna shigowar dawakin da suka shigo daga gabas wanda suka fito daga gidan sarkin Sullubawa ko daga sarkin kaza wasu wanda suka fito daga arewa daga sarkin arewa sai ya kasance iyaye sun samu control na yaransu ba za su je wannan wuraren har su dare ba kazalika ranar sallah ta farko idan aka sauko daga hawan sallah kasan akan samu cinkoson dawakai to irin waɗannan yadda ake wanda za a ga haka sai ga ana ta haɗa yawa to da an samu wasu matasa suka fitar da kimiyya suka je a irin wannan wuraren suka kafa majigi to za su ba duka ba amma kaso mai tsoka na yaran da za su iya barin unguwarsu don neman inda ake wannan bikin to ana tsammanin za su tsaya wurin to kaga idan suka tsaya an rage tunanin za a yi tafiya a ɓace ko a je a ga irin juyan din nan da ake yi kaga shi ma sannan kuma ana hito da hanyoyin ba da kyauta ga 'yan baburan da suka rage yawan gudunsu a ranar sallah za a ce to za mu kafa na'urori na kamera a cikin manya-manyan tituna kuma za su rika ɗaukar hoto da sun ɗauki hotonka na'urar za ta rika neman duk inda kake da su ta ƙara ganin ka za ta haɗa ka da hoton gaba sai ce to na ɗauke su sau biyu sau uku sai a ce to duk wanda ya na ɗaya wurin rage gudu ranar sallah saboda gicce-giccen mutane saboda ranar sallah ko ya yi gudu ko bai gudu ba zai samu fasinja ba a taɓa yin sallah a garin Katsina aka waye gari duk mai neman abun hawa ya samu wani ƙasa zai je kaga kenan idan mai abun hawa na kabu-kabu ko mai nafef ya bi a hankali to duk ribar da yake so ya samu duk fasinjojin da yake so ya samu zai samu to sai a fitar da wani kimiyya na wani gasa idan na'urar ta gama ta tabbatar mutum 10 na farko waɗanda suka fi kowa rage tafiya da gudu za a ba su kyauta kila gwamnatin jihar Katsina ta ce ta ɗauke masa harajin da ake tare su duk unguwanni ana ansar rasidi na kullum an ɗauke za a ba su na wata to kaga kenan dakta har irin 'yan agaji da 'yan hizba su ma za su yi amfani da kimiyyar sadarwa wurin inganta lokacin sallah. Kaga yanzu misali za ka ga wani lokaci ana sa a kawo taimakon gaggawa in wani ya ji ciwo amma sadarwa ana sa kimiyya cikinta. Bari ba ka misali na ji da ka ɗauko maganar agaji da 'yan hizba to idan suka tashi ana iya samun wasu akwatin talabijin 2 ko 3 sai a aje a headquarter sai a samu wasu a basu wayoyi irin walkie-talkie kyamara su liƙa a jikin rigarsu so ba dole sai sun ɗauka ba duk inda suka zagaya ana ganin me ke faruwa to da an samu haɗari kawai dama na'urar tana kallon inda an san wurin sai a yi waya dama ga wayar over to dole saboda shi hawan sallah da bikin sallah al'ada ce mai shekaru aru addini ma ya riske ta to gyaranta shine a ci gaba da tabbatar cewa bata tsallaka haddin shari'a gaskiya to amma kuma a zamanin ta inganta ta ya kasance kowace shekara ana samun wata kimiyya sabuwa yanzu a wannan shekarar mun fara tattaunawa ma kuma yau da take ranar sallah babba tana cikin ranakun da muke kallo ko da ba duka ba akwai wasu masu mashin da suka yarda cewa za mu ba su wata na'ura manhaja ce su sanya a wayarsu kuma sun yarda cewa za su kashe kira da zai shigo ko kuma su yi amfani da karamar waya to don kasu yawa kan network ya samu matsala abinda manhaja take shine duk yadda suke gudu da lungunan da suka shiga za ta ɗauki bayanan to don kar wani ya coge ya tsaya wuri guda sai ta rika nuna bai gudu alhali kila aje waya yayi za a haɗa ta da gudun mashin ɗin shi da unguwannin da ya shiga bayan an gama shagulgulan sallah yau da gobe da jibi za a zauna a ba kirkirarren basira ma'ana AI dama to irin wannan wurin ne ake cin ribata a ce shiga cikin waɗannan bayanan na zirga-zirgar Malam Hassan ko ta Malam Husaini hito mamu da wuraren da yake da damar gudu bai yi gudu ba ya rage gudu kila
ba shataletale ne babu kowa. An ci gaba yanzu. Na'am, to wannan za mu wasu kyauta. Wasu ma za su samu rigar ruwa saboda yanayin damana da muke shigowa. Wasu za su samu takalma waɗanda suka kai ƙwauri saboda mafi yawan haɗarin da ake na babura wanda ba a kai ga faɗuwa ba. To in zo mu gama ce aka yi za ka ga ƙafafuwa sun fi ciwo. Sai dai in ƙarfin haɗarin ya kai ga amfani. To kaga ita ma wannan wata kimiyya ce idan aka ci gaba da gyara su shekaru nan gaba za ka ji ana cewa ina za ka je kallon sallah sai a ce ni zan je unguwa kaza wurin majigi da 'ya'yana saboda na natsu da yadda aka yi shekara mai zuwa babu tashin hankali. Yanzu misali kamar kaga gobarau inda za a sa majigi a cikin gobarau. Idan aka sa majigi kuma sai a samu kamerori 10 ko ta ina daga inda sarki ya hito daga gidan gwamna daga inda yan sulke suka fito kowane bangare. Yo mutum ma sai ya yi kallo sosai. Ai idan kana wuri guda nan kaɗai kake kallo. Yanzu idan ka ce in je kofar gidan sarki tsaya ba ni ganin tsarin yadda sarki ya hau doki ya gidan gwamna. Duk ba za ka ga wannan ba. Amma idan ina da majigi na aje majigi 6 duk bayan minti 1 a haska min wannan to zan ga abubuwa fiye da wanda ya tsaye ya gani. Gaskiya. Riba ta shine ban wahala ba. Ban je wurin ba. Ba a matse ka ba. Ba a matse ni ba. Doki bai taka ni ba. Kuma nan wani yana iya sace sosai. Ai ba abin da bai faruwa a wannan taron jama'a. So waɗannan kimiyoyi idan aka fitar da su zaka ga an waye gari ana bikin sallah kowa yana so ya je ya gani kuma ya gani din. Ba ma akwatin ka san shi abin da ya sa kallon sallah yake da daɗin kallo ba a gida ba saboda taron jama'a yana da daɗi. Idan an ganka idan a gida kake zanne zaka ji kamar ba nishaɗi. To amma idan aka samu majigi sai ka juya ka ga mai sai da sweet campo nan ka juya ka mai sai da flora ko yawwa to shi ya so ya ji kila inda ke akwai mutane saboda idan an club din su ya kusa cin nasara shi ma ya murna kuwa tare da dan uwan shi to haka ya kamata a fitar da waɗannan kibiyoyin kamar yanzu duk waɗannan abubuwan ana yin su a arewa duk inda ake hawan sallah kamar yanzu misali jihar Zamfara state kaga kila cikin dalilan da yasa ba za a hawan sallah ba hada yanayi na tsaro to idan aka kafa majigin ko ina to sai a zo a yi shi a cikin gari a ba da tsaro mai yawa ga dai ba mutane da yawa bisa titina sai yan unguwar wanda ko magariba aka za su shiga gidajensu amma mutanen da ke ƙauye da suke buƙatar su zo amma ana tsoron idan an gama mareci yayi suka ta hanya ana iya tare su to za su gan shi a majigi kuma hanyoyi ne masu sauki majigin nan yanzu da wayarka kana kunnawa ka sa farin yadi daidai yadda kake janta da nisa daidai yadda girman majin yake karuwa. Waya taka. Akwai manhaja da zaka sabke a wayar ta majigi yadda idan ka kunna abu kana yi ka juya shi ka san tunda ai zaka iya juya kamar ka ta kalli wanda kake magana ko ta kalle ka to da ta kalli yawa to duk yadda ka jata zaka iya zoomin ɗinta a turance to za ta koma majigi. Ba dole sai ina da majigi abinda ake kira farin yadi kawai da waya sai data. To kaga waɗannan hanyoyi ne sannan tasirin wannan abin shine idan ka sanar da al'umma cewa shafinka zai yada kallon sallah a unguwa kaza da kuma a manhajar kakila ta Facebook to yawan mutanen da suke shiga in ka lura yanzu kwanan nan Facebook sun hito da sabbin tsare-tsare hatta biyan da suke yi sai ya kasance shirin naka ne ba dora shi kai ba ba dora shi kai ba kuma kana yawan dora wanda ba naka ba suna rage ma kaifin yadda zaka samu kuɗi to irin waɗannan abubuwan sai kaga bayan an gama matasa sun samu kirkirarren basira suna iya cewa bayan kayi rikodin kila awa 8 na hawan sallah daga 9 na safe zuwa 2-3 na yamma kana iya zuwa kuma ka sabke shi a wayarka bayan duk an gama shagulgulan sallah sai ka ce kirkirarren basira ta rika hitamma kowane hakimi wanda ya shiga mai kala iri ɗaya sai ga ta hito da wannan hawan sallar minti 30 sai kai competition kai gasa ka ce jama'a gobe za mu haska hawan sallah na hakimai 5 zaɓen mamu ɗaya daga cikinsu daga gundumar Huntuwa wanda ya fi kowa tsari ko dai wurin controlling dawakin shi ko kuma wurin kayayyakin da suka sanya ko yadda dawakin ke tafiya haka jibi to kaga an samu matasa abin yi gaskiya ne in aka yi wannan me yake wannan gasar za a samu kuɗi za a ce to hakimin da ya na ɗaya
za a nuna hawan sallar shi a wata guda duk asabar da karfe 10 zuwa 11 za a sa a manhajar Facebook. Mai manhajar zai samu mutane da yawa za su ga shafin shi, kaga ya ƙara samun mabiya. Sannan an yaɗa al'ada ta hanyar kimiyya. To duk waɗannan abubuwan suna iya faruwa yau da gobe. To kaga kamar tun da yau muke sallah. Akwai irin sakonni haka wanda za ka ga sai za mu je gidan wane gidan wane gidan wane. Gidajen ma dai yanzu sun yawa sannan kuma transportation shi kanshi wani abu ne. Kuma sun rarrabu saboda kaga ya za a yi mutum ya yi amfani da ita kafar sadarwa ta zamani wurin wannan sada zumuncin. To ai kaga shi kanshi wannan shiri na Hassan da Hussaini dama ce. Saboda hakan wannan tattauna da muke tana cikin wasu hanyoyi da za a sadar da zumunci a tattauna da juna. To yanzu misali idan ka ɗauki kasancewar birnin Katsina, unguwanni sun karu. Ka ɗauki shekara 20 da ta wuce babu unguwar sabbin unguwannin masu kamar sun linka cikin gari yawa. To yanzu wanda yake zanne a gidansu ya girma ya aure ya koma wata unguwa daga gabas ko daga yamma daga inda yake. Sadarwa, kafar sadarwa ta zamani ta ba da damammaki masu yawa na sadarwa. Kiran waya mai dauke da hoto na majigi. Za ka yi bidiyo kwalke. Kai bidiyo a ga kowa a gaggaisa da shi, kai wannan bidiyon ma har a dauke shi a aji a adana shi don ya zama tarihi na yadda aka gaggaisa da juna. Kuma yanzu ina tunanin da wuya a ce akwai wata al'umma ko wata unguwa ko wasu family da ba su da wani dan group da suka bude na sada zumunta, group family. Shi ma da ɗaya daga cikin membobin group din ya taba kira na bidiyo, kowa za a sanar da shi cewa wannan family wani ne kila bai gari. Idan aka ga dama na cewa to kowa ya je ya haska a ga yaran shi a gidansu. Kenan kaga irin wannan taron za a zuwa da projector. Yan uwa wanda kila ya ce karatu wani wuri sai a sami lokaci karhe kaza ka kira sai a hada. Ai ba sai da projector ba. Ita yanzu projector ma'ana majigin manhajar ta koma a cikin waya. Okay, ka san 2015 akwai program da muka taɓa yi a Kano. Kwarai da gaske. Wanda na wani malami daga Jidda. Sosai. Ni lokacin ma na fara sanin projector. A video call. Kwarai da gaske. Shi yana can wata ƙasa yana ba da training ya turo ɗalibin shi. Sosai. Sai muka haɗu aka yi video call. Kwarai da gaske. 2015 ban ga shekara 10 kenan yanzu. To yanzu kimiyyar ta kai ga a wayar ka zaka sabke manhajar ka kawo kowa cikin shirin, kowa ya ga bidiyon kowa da majigi kuma a yi magana. Kuma duk abin da ake so a sanar na murnar sallah da kwalelan nama tun da ba a ganin shi ido da ido duk za a gabatar da su. Za a yi kwalelan mutum da ya makogare kaga to tattali kaga shikenan yau tattali da adani duk za a gani. To gaskiya waɗannan shirye-shiryen suna da matuƙar tasiri. Kuma dai mun ce shirin Hassan da Hussaini shine ya samu kila babban yabo a wannan bangaren. Kusan kaci shine na farko. Yawa da ya bada irin wannan damar domin a tattauna, a sada zumunci, sannan kuma a gabatar da gaishe-gaishe ga 'yan uwa da abokan arziki na murnar sallah tare da sanya kimiyya cikin lamarin. To dakta, kamar irin tallata kayayyaki a kimanci a lokutan sallah. Shi wace shawara kila zaka ba matasa? Gaskiya matasa suna da dama, saboda yanzu da kamin ka yi wannan magana sai ka tambaya yaya masu sai da kayayyakin su suke yi idan aka waye gari kamar manhajar WhatsApp ta bayi. To za ga akwai damuwa. Saboda yanzu muna da shagunan WhatsApp sun fi linka shagunan da muke da su na ainihi fiye da 100,000. Kuma ana samun riba. Ba a biyan haya. Shi yasa wani lokaci zaka ga kayan da ka saya a manhaja sun fi sauƙi fiye da kayan da ka je shago. Saboda mai shago sai ya biya haya, sai ya ɗauki ma'aikaci, sai ya biya kuɗin nefa, sai ya ci abinci. Wannan kuma a gida ake yin su. Shi yasa kuma zaka ga na shago sun fi yawa, kuma su zaka iya zuwa ka zaɓa saboda kana ganin su. Ka lura ma akwai wata raha da ake zuwa da ita kwanan nan a kafafen sada zumunta tsakanin abin da na saya da abin da aka kawo mani. Na ga abu tangaram saboda yadda aka tsara hoton ana kawo mani sai na gan shi dodoro yawa packaging.
to amma dai abinda matasa za su shine ya kasance sun ribaci lokaci. Kaga dai wannan lokacin ana shan ruwa, bayan da kasancewa gari ya cika da baki ga kuma yanayin zafi, so ana buƙatar ruwa, amma ruwa mai sanyi. Kamar wannan kenan, kaga wannan ai sanyi shi ya. To kaga sanyin da ai sai da ma na kishan shi na daga na aje saboda sanyin ya dan yi man yawa. To sai matasa su samu, yanzu in ni ne matashi zan ce maka bari in je bakin kila kerau in samu mai shagon ruwa, sai in ce mashi ran kaɗe ce zan kawo ma masu sayan ruwanka mutum 500 yau, nawa za ka bani? Sai ya ce ma to duk robar ruwa zan baka naira 10, ni kuma zan je a manhajata ina hawa live ina posting, duk wanda ke ruwa kaza mun tanaji ruwa mai sanyi a kuɗi naira 130 maimakon 150 a shago kaza, da ka je kawai ka ce Malam Hassan da Hussein suka turo ka, da Allah karka mance waye turo ka, Malam Hassan da Hussein. Kai saboda shago abin da zaka samu kawa Allah, duk wanda ya ce Malam Hassan da Hussein sai ka ce ɗaya, gaba shi Malam Hassan da Hussein 10. To kasancewar lokaci yana ta karatu mu, dakta, wani kira za ka yi ga sauran al'umma dangane da cin moriyar ita wannan kafa ta sadarwa a addinanci, kasancewar kai ma ba gwani ne ko in ce gangaren ne a harka ta addini? To gaskiya ala ayi halin duk wani ci gaban da za mu shiga sai mun tuna cewa bai kamata ya tsallaka haddin shari'a ba. Komin yanda yake da daɗi, komin yanda yake da kyau, da ya tsallaka haddin shari'a to a daidai wannan lokacin ka san wasu dama abin da yasa suke dan kaurace mu social media saboda ganin abubuwa na banna sun gaskiya ne yawa. So hanyoyi na farko shine ka sani duk sadda kaga kana manhajar na'ura mai kwakwalwa tana kawo ma banna, dama banna kake kallo. Da yanzu misali mai farko ka ɗauki wayarka ka je ka kalli karatun Khalil Husri, sai ka kalli shafin Rabidatul Alamul Islam, sai ka kalli shafin Haramain Sharifain, sai ka kalli shafin At-Ta'awanu TV, sai ka kalli shirin Hassan da Hussein. To da ka aje wayarka minti 2 yayi ma wannan wayar na'urar yawa, ta gane ina ka nufa, kana sake budewa ko dai waɗannan abubuwan ko masu kama da su za ka rika gani har sai sadda ka canza akalar me kake kallo. To ya kamata matasa su gane cewa duk sadda ci gaba ya zo da hikima ta mumini ce, amma sai ya tabbatar ya addinantar da ita. Na farko akwai tashin hankali, kaga wani ya kira waya amma wani ya danna yana ɗaukar bayanan shi ba tare da izinin shi ba, wannan haramun ne. Akwai tashin hankali, kaga wani na yi ma tambayoyi masu kama da akwai abin da yake so ya ji, kana gama sai ya ɗauki hoton bayanan da kuka yi sai ya aje. Gurin shi shine ranar da zaka ce ba haka bane sai ya gabatar da su a matsayin hujja a gare ka. Da irin waɗannan abubuwan shi yasa ba ni zargin mutanen da ba su buɗe shafin su na sadarwa zamani suke taka tsantsan wurin yin waya, saboda mi amana ta yi karanci. To amma yanzu kaga za su yi amfani da wannan shawarwari da sosai. Ya kamata mutane su gane cewa waya ma za a yi tambayan a mutu. Ko shakku babu, ba dole duk abin da mutum ya yi ko ya furta ko ya rubuta ko ya aika ma wani dai yana cikin abubuwan da shi yasa ake hana harshe a kiyama magana. Dakta ina son in je kallon sallan, na ga lokaci. Kallon sallah biki zaka hau koko kallon zaka je? Ai kaga dai shiga ta sarakai. To Allah ya ja zamanin sarki. Kaga idan doki zaka hau sai mai ba fata alheri, amma tabbas na'urar mu za ta dauko ka, kuma za mu nuna ma waɗanda ba su samu damar zuwa kallon ka ba insha Allah. Muna so yin barka da sallah akalla ga mutum 5 zababbun mutum. To ina yin barka da sallah ta musamman da 'yan uwana da iyalina da 'yan uwa kanne da yayye dukkansu ba tare da faɗin suna ba, amma tare da basu daraja gaba ɗaya. Na biyu ina yin godiya ta musamman ko barka da sallah ga dukkan lahirin wanda ya fito daga jihar Katsina. Ka san ni wurina daga Makka sai Madina sai jihar Katsina. Yawa. Na uku kuma ɗaya daga cikin shugabanni waɗanda suke shiga cikin gwagwarmayar kare haƙƙin mutane wanda ake cewa comrade ko kuma Dr. Bashir Ruwan Godiya. Sai kuma
Hassan da Husaini Mu ma mun bangare biyu, Hassan da Husaini da kuma shirin Hassan da to Husaini. masha ka Allah. san ma akwai wata kungiya ta Hassan da Husaini. To da ta ita wannan mun tattauna ta ita daga ma baya. muna mata barka da sallah in za su kawo mu naman sallah. To insha Sai Allah. kuma dukkan al'umma musulmi baki da. Masha Allah. To ai wannan barka da sallah mu ma kusan mun kwafi irin To a dasa kenan. To Eh, shi kenan kamar yadda na faɗi. Mm. Na'am. To masu kallon mu duka nan ma kawo ƙarshen wannan shiri, insha Allah za ku ji ma shiri na gaba. to dakta Assalamu alaikum. To barka da sallah, ayi sallah lafiya, a sauko daga doki lafiya. Na'am. هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا